Ochil Rahmaniyani Musical Sound Studio. Yarinya kawo mangoro. Bani baka sai dai inda kudi in ba kudi matsa can jaji ni talle ne kawai ya fito da ni. Ya kawo mangoro bani baka sai dai inda kudi in ba kudi matsa can jaji ni talle ne kawai ya fito da ni. Na fito da tallan mangoro ka tare ni hanya za ka sha kuma jikin ka babu kudin siya kana fadin na kawo mangoro. Kin zo da yar fitsara zahiri ina fadin ki kawo mangoro kina fadin jiki na babu kudi wanda za na siyo mangoro. Baba zo ta honan dai kaji ya tare ni layi ya siya kuma jikin shi babu kudi ashe yau yana na kawo mangoro. Gafara matsa can jairi ka tare ta hanya ka siya kuma jikin ka babu kudi ashe yau kana ta kawo mangoro. Ya kawo mangoro bani baka sai dai inda kudi in ba kudi matsa can jaji ni talle ne kawai ya fito da ni. Ne ruwan ka kato jairi ka tare ni hanya gunsi kana fadin hukunci za ka yi kuma akan me tallan mangoro. A yau ni dai na fito in yana da kudi sai ya saya in babu kudi sai na wuce da tallan mangoro. To kaji dai bayani zahiri in kana da kudi sai ka siya in babu kudi sai ta wuce da tallan mangoro.
na wuce alayi na tafi na rike kudi na ne gaba ka tsaya anan gum sai ka kwam kuma sai ka kwam kawo mangoro bani baka sai dai inda kudi in ba kudi matsacin jajigi ni talle ne kawai ya fito da ni